inda a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana da mun shafana wallahi tallahi da mun shafana inda mun gane sirrin da take cikin yin gaskiya in zaka yi aiki kai gaskiya in an baka aiki kai gaskiya in zaka yi magana kai gaskiya wallahi ba za a kirga kwanaki ba duk mun tsira wallahi a duniya da lahira